baka da matsala. Kula mun da kaya. Za mu kula da su. Yawwa kuma gidan yarinyar nan da za ku je na gaya muku fa in gidan na fa ba kyau. Kai mu wallahi mun ga abin da ya ture guzu. Ai ko me za a yi sai mun je. Kayan gare ba mun baka kuɗin haya ba kuma za mu dama da kaka garo insha Allah. Ko fa sai mun je gidan yarinyar nan. Wallahi. Ku ne kuke takura wa kanwata Binto ta ko? Ba mu bane ba mu wuce ba muka zo amma zance za mu amma a can ba yake Ku ne kuke takura wa kanwata wata ya fara haka wata fara yar dima ta kwatanta min ku ta ce ku ne ina za ku je na mu nan baya za mu ba mu bane ina za ku wannan mu ne tsallake muke wallahi na siyo injin markaɗa mutane wallahi na ƙara ta akan ku zai fara aiki ya hakuri wallahi ba mu bane su ta mafi masala ma hakura yarinyar nan ko ɗan santambul ce ma hakura da ita kana ji wai ya siyo injin markaɗa mutane kai da ma aka zira ka ai ba magana ni ne ma za a siyar da auki mu je mu mai da saboda haka mu mai da kayan sance ne na gaskiya mu mai da kayan ka san shi ma ka ba 30 ma ka ba shi mu je a mai